Yau na yi tagumi na rame ban iya cin komai. Alakoro ni masoyiyata. Malam tafiya ne? A rarrafe ne. Ya daga tambaya kana ne maka gaya min bakar magana ne? A na gaya miki farci zaki. Ka gani ba na son dogon zance tafiya ne? Tafiya ne tu. Na zaki je. Na unguwari ne za ni. To hau mu je. Me kina bi? Ya Tun da ka so ki sai kamar ka dauko kanwo mamanku. Me ka za ta yi? Yanzu nawa ne kudin ta da? Yanzu? 500 ne. 500 ne? 500. Da ke ki dawo mini ma. Aba, ki babban yarinya da ke ki kuma wannan biyan kuɗi ba yake haka ne Allah. An san Allah me yana bi. Ni da mu ne zo a sa. Yana cire ki ne tun daga can kin yi kula ni. Oh, akan me zan tsaya? Shi bai ga wani da muke bane? Wai dan ka wani biya min kuɗin na Pepsi ne kake tunanin zaka samu kaina? Allah da zuciya ki ni dai na samun nan bai ke sa. Saboda ka wani biya min kuɗin na Pepsi kake tambaya na wani in sa maka nan bayan ki a sa maka nan ba din. Ki ci kuɗi na shege ne ki. Samun nan bai. Bayan ki a sa maka nan ba din. Ha in bai samun nan ba wata ai maganar kuɗi na ne kawai. Oh, ai barka jin gaya maka kai ne kake nema a biya maka kuɗin na Pepsi in ka sauka amma ba ni ba ni na fi karfin kuɗin ka. Jesus! Will you keep quiet? Ki mu kanki. Ha ha ha!